wani bawan Allah jama'a ya ɗabbaka ma'anar wannan ayar ta alaysa Allahu bikafin abda, ya ji tsoron Allah a babin zunubi. Din daga cikin ɗabbaka wannan ayar ta ɓangaren zunubai shine ka tuno da Allah lokacin da za ka yi wani abin da Allah bai so. In ka tuno da alaysa Allahu bikafin abdahu, sai ka ji kunyar Allah sai ka fasa. Ka tuno da irin ni'imomin da Allah ya yi maka, ka tuno da kaza, ka tuno da kaza. To duk waɗannan sai na saba masa, har sai na keta alfarmar imani da alaƙata da Allah. Akwai wani bawan Allah wanda duk lokacin da na tuno ya kissarsa tana taɓawan zuciya, saboda yadda sanin Allah da komawa ga Allah ya masa tasiri wajen kauce ma zunubi, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa tagomashi saboda abin da ya aikata. A zamanin Salahuddin al-Ayyubi akwai wani bawan Allah da ɗan ƙasar Egypt ne, Misra kenan, yana noman auduga ne. To sai aka ba shi shawarar cewa kasuwa ta canza yanzu, noman auduga ba shi ya fi saurin kawo riba ba. Abin da ya fi kamata ka je mataki na gaba, ka samu waɗanda za su riƙa saƙa maka yadiddika, sai ka kawo yadiddikanka daga Sa'id, shi ɗan Sa'id ne, sai ka kawo yadiddikanka ka kawo su Alƙahira, nan ya fi zama birni, sai ka yi ciniki, abinda ka samu sai ka sai kayayyaki daga Alƙahira ka koma ƙauyenku ko garinku Sa'id. Sai ya yi haka, aka shirya yadiddika masu alfarma masu kima, sai ya zo garin Alƙahira. Da ya zo garin Alƙahira sai kasuwa ta canza, sai abin da aka yi hasashen cewa za a samu na riba sai kasance hajar mata ta yi bacci, kasuwa ta yi bacci, ba a taya kaya. Sai wani bawan Allah ya bashi shawara, ya ce ina baka shawaran ka gangara ka je ƙasar Sham, saboda nan gari ne da baki suna yawan zuwa, haja kuma tana ƙara daraja idan baki, in ka je garin da baki suke zuwa. Sai ya tattara ina shi sai ya gangaro, sai ya tafi Siriya, Sham kenan. Da ya je Siriya ya fara ƙoƙarin sayar da kaya, sai a yi sati ɗaya sati biyu za a sai yadi ɗaya, kaga kasuwa dai har yanzu tana bacci. Sai wani bawan Allah ya ce, kai malam ka gangara ka tafi Akka ta Filistin. A nan akwai waɗanda ba musulmai ba da suke shigowa, nan mahaɗa ce, matattara ce, ina kyauta zaton in ka je wajen za ka fi samun riba. Sai ce to ai zai yi, ai mun fito ne domin neman kasuwa. Ya gangaro ya tafi. Da ya tafi sai ya yanke shawarar cewa idan ya shigo Filistin ba zai ƙara yin gaba ba. Saboda haka sai ya kama 'yan rumfa, sannan ya ɗan kama abin da suke kira khan shine ɗan ɗaki na, ba wani ɗaki mai daraja ba, kamar ɗan dai shago yawa na baki haka na kan hanya. Ya samu wannan, shikenan ya fara siyar da kaya. Ikon Allah sai kasuwa ta fara magana. Kun san kasuwa ta fara magana ko? Yawa. So me ya faru? Ya fara cin riba, yana siyarwa, yana ta siyarwa. Wata rana sai wata mata ba musulma ba ce, sai ta zo da ita da 'yarta domin su sai yadi a wajensa. An gama ciniki, amma idan gogan naka yana kan 'yarta, saboda 'yar faqi'ul launuha ce,
ma'ana tasirin nazirin ma'ana a ji samarin nan ba to ita dai yar kyakkyawa ce, bari mu faɗa kai ce an siya tunaninsa. Sun juya za su tafi sai ya kira matar sai ya ce in ba za ku damu ba ni ina son ɗan nan taki, ina son ta. To kuma ya riga ya gane ba musulmai ba ne su, shi kuma kaga musulmi ne. To matar ita kanta ta fahimci cewa yana nema ne da alfasha, ba wai tunda ba addini tsakani kaga babu aure. A takaice dai kisan tana da tsawo, sai ta ce bari in faɗa mata, sai ta juya ta faɗa mai ‘yarta cewa gashi. Sai ‘yar ta ce to la budda lahu an yadfa 50 dinar, dole ne ya biya dinari 50. Dinari 50 a yanzu kamar ka ce miliyan 24. Miliyan 24. Suka rabu akan cewa za ta kawo masa yarinya gobe tun daga faduwar rana har zuwa asuba. Ya je ya shirya waje, gobe daidai lokacin da aka yi alkawari sai gashi ta kawo yarinya. Da aka kawo yarinya ya shirya ya shiga wajenta domin aikin albasha. Sai imani ya motsa a cikin zuciyarsa, sai ya tuno da alaysa Allahu bikafin abdahu, yanzu ni duk irin ni'imomin da Allah ya yi min, Allah ya sa na fito daga Sa'id na zo Al-Qahira, daga Qahira na zo Sham Syria kenan, yanzu na zo Akka ta Filistin, yanzu kuma sai yanzu in bige da sabon Allah. Sai ya ji kunyar Allah, ya ce ya Allah saboda girmanka da jin kunyarka, ya Allah na fasa yin wannan sabon. Abinda bai yi ba kenan har garin Allah ya waye. Yarinya ta tashi ita dai ta ci dinari 50. To na muku wani tsallake, lokacin da suka nemi kuɗi sai ya yago yadi daga cikin yadin da yake siyarwa, sai ya kirga musu dinari 50 ya kulle ya basu, kaga ya biya kenan. To kuma tunda sun tafi kaga ta tafi da kudinta. Shikenan bayan satuttuka can wani lokaci sai Allah ya sa mata ta ƙara dawowa da ‘yarta. Ta yi ciniki ta gama, gogon naka miyau ya ƙara tsinkewa. Aka ƙara maimaitawa, ta shaida ma ‘yarta sai ta ce to wallahi yanzu ko sai ya biya dinari 100. Dinari 100 kaga miliyan nawa kenan? 48. Bayan wancan 24 ta farko ce. Ya ƙara yago yadi ya bayar, ya kirga ya bayar. Aka yi alkawari gobe ta zo daidai lokacin da aka yi alkawari aka ƙara kawo yarinya, sai abin nan alwazi'ul imani ya ƙara motsuwa a cikin zuciyarsa. Alaysa Allahu bikafin abdahu. Ya tuno da irin ni'imomin da Allah ya masa, sai ya ƙara jin kunyar Allah. Ya ce ya Allah saboda tsoronka ya Allah na bar wannan abu. Garin Allah ya waye, yarinya ta tafi har da ɓacin ran cewa ya ɓata mata lokaci. Bayan wasu satuttuka sai aka ƙara maimaita bisan scenario. Mata ta ƙara dawowa, su suna zuwa domin ciniki ne. Gogon naka ya ƙara ƙasa ido ya ƙara hangowa, shi yasa aka ce mene wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Anan ne sai yarinya ta ce to wannan karan hannunsa ba zai taɓa fata ta ba sai da dinari 500. Nawa kenan? Kamar miliyan 200 da wani abu. To ya yi dogon numfashi, ya yi tunanin ya zai da wannan kuɗin. To amma a lokacin shaidan ya gama ƙawata masa wannan yarinya, sai yake ganin cewa ai in ya yi ƙoƙarin ba su wani lokaci domin ya tattara wannan kuɗin,
ma kana kathiran bai yawa. kashayin kusa So ana daidai wannan lokacin sai mai shela yake sanarwa cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin musulmai da kiristoci ce abin nan lokacin ya ƙare, saboda haka baƙi waɗanda ba asalin ɗan nan ba an ba su sati ɗaya su fita, kaga yana ciki. To sai hankalinsa ya dawo ya fahimci cewa ba wannan shiriritar ya kamata ya ba, sai ya ƙoƙarin siyar da sauran hajansa, ya tattara ina shi, ya ƙulla kuɗinsa, ya ci riba mai kyau, sai ya koma kan hanyarsa. Gari na farko da zai fara haduwa da shi shine ai Sham. Yana shiga Sham akan hanyarsa na ya koma Kahira, sai yake tambayar wace haja ce take da daraja yanzu. Sai ake cewa da shi, ai da za ka shiga cikin kasuwancin bayi da za ka samu riba mai kyau.